Barka da zuwa tashar Gaskiya 24. Don Allah idan wannan shine karanka na farko ka danna mana subscribe da alamar kararrawa domin a duk lokacin da muka ɗora sabon shiri ya iso gare ka. Kamar yadda kafar sadarwa ta Legit Hausa ta rahoto, ku fara duba jinjirin watan Shawwal ranar Alhamis. Sultan ya roƙi musulmai. Mai alfarma sarkin musulmi kuma shugaban majalisar koli ta harkokin addinin musulunci a Najeriya NSCIA ya fitar da sabuwar sanarwa yayin da watan azumi ya zo ƙarshe. Alhaji Muhammad Sa'ad Abubakar na uku ya roƙi ɗaukacin al'ummar musulmai a lungu da sakon ƙasar nan su duba jinjirin watan Shawwal a ranar Alhamis 29 ga watan Ramadan shekara ta 1444 bayan hijira. Daraktan gudanarwa na majalisar kolin harkokin addinin musulunci a Najeriya ARC Zubair Haruna Usman Ugu shine ya bayyana haka a wata sanarwa da ya fitar a ranar Talata. Daily Trust ta rahoto sanarwar na cewa bayan shawarin da kwamitin duba wata ya bayar, sarkin musulmi kuma shugaban NSCIA ya roki musulmai su duba jinjirin watan Shawwal bayan faduwar rana a ranar 29 ga Ramadan shekara ta 1444 bayan hijira, wanda yake daidai da 20 ga watan Afrilu 2023. Idan musulmai suka ga jinjirin watan kuma ya cika sharuɗan kwamitin duban wata, daga nan mai martaba sarkin musulmi zai sanar da Juma'a 21 ga watan Afrilu a matsayin 1 ga watan Shawwal shekara ta 1444 kuma ranar Idil Fitr. Haka nan idan jinjirin watan ya buya ba a ganshi ba a wannan rana, ranar Asabar 22 ga watan Afrilu 2023 za ta zama ranar karamar sallah. Daga ƙarshe ya roki al'umman musulmai bayan harkokin sanar da ganin wata da aka saba a kowane yanki za su iya tuntuɓar mambobin NMSC domin kai rahoton ganin jinjirin watan Shawwal. Daga ƙarshe Sultan ya tunatar da musulmai kan zakar da kai. Bugu da ƙari, Sultan ya buƙaci mabiya addinin musulunci su tuna cewa zakatul fitr wajibi ce ga duk mai ƙarfi ya baiwa marasa ƙarfi a yankinsa. Saboda haka ya ƙara kira ga duk wanda zakkar ta hau kansa bayan tabbatar da ya cire zakkar kuma ya tabbata ya fitar kuma ya baiwa mutanen da suka dace a kan lokaci. Mun gode da sauraron tashar Gaskiya 24. Don Allah idan wannan shine karanka na farko ka daure ka danna mana subscribe da alamar ƙararrawa domin a duk lokacin da muka ɗora sabon shiri ya iso gare ka.